Barka da zuwa tashar tsakar gida. Labari da ɗimi, Hadiza Gabon ta sa an kame jarumi Auwal Isa West kan zagin da ya yi mata. A yammacin da muke samu wani labari daga shafin mu fiye da Rashid a dandalin Instagram kan hatsanin da ke tsakanin Auwal Isa West da Hadiza Gabon. Inda ta bayyana tun jarumin ta sa aka kame jarumin da ya mata zagin tsaman nama wato Auwal Isa West. Kamar da wasu suka sani, Hadiza ta yi wasu rubuce-rubuce da maganganu kan jaruman Kannywood da cewa sun yi shishigi wajen shigewa jarumin Big Brother wato White Money suna hotuna da shi. A cewar ta da nasu ne ba za su yi masa haka ba. Hadiza ta kara da cewa ko a story jaruman Big Brother din ba su saka su ba, balle su yi musu repost, balle a san suna yi. Wanda wannan magana wasu suka dauke ta a matsayin rashin kunya ga na gaba. Kasancewa har da manyan jigajigan masana'anta a cikin waɗanda suka halarci taron da aka shirya, irin su Baba Karami, Ali Nuhu, Adam A Zango, Abba da Mustapha da sauransu. Hakan yasa producer Alhaji Shishe da Auwal Isa West suka yi wa jaruman raddi. Sai dai shi Auwal West a nasa raddin ya kama sunan Hadiza da kuma rufe nasa raddin da zagi na ɗiban albarka ga waɗanda ya ce yaran da suke wa manya rashin kunya a social media. Sai da kowa ya ɗauka magana ta wuce, ashe Hadiza ba ta ƙasa ne, tana birnin Cairo. Ai ku take da ɗau harbin dawowa, sai ga ta ajiye ta dara a garin Kano. Inda kamar yadda mufidar shi ta bayyana, tun ƙarfe 5 ranar ta sa aka nemo mata shi, aka kuma tsare shi a hannun jami'an tsaro. Yanzu haka ne kamar yadda rahoto ya zo, maganar da ake West yana hannun hukuma, yayin da ita kuma Hadiza ta kashe wayarta. Kiran duniya ba a samun ta balle a bata hakuri ta sa a sake shi ko a sasanta. Kamar yadda mufidar shi ta bayyana wa tashar tsakar gida a yayin da muka tuntuɓe ta don neman ƙarin bayani. Ku kasance da mu don jin yadda za ta kaya kan wannan turka-turka.